a wani gurin ya ce ni da shi ɗaya ne. Sannan kamar inda ya faɗa a yanzu dai mu fara da wannan idan da shi Bulus inda shi Yesu da Bitrus suna magana da Bitrus ai abin da ya faru Bitrus ya ai tambaya ya mashi dama misali da yake cewa yana ta masa bayanai ne ba su fahimce shi Yesu kenan yana ta bayani sun kasa fahimta shi ina so ka in dauki labarin ne sai yake ta cewa dai shi dai insisting a dai nuna mana uba yake gaya ma Yesu yawwa ka dai nuna mana uba sai ya ce taba Bitrus tuntuni muna tare da kai baka san ni ba ai in ka ganni kaga uban to kai a wace fahimta ka fahimci wannan magana yawwa a yadda na fahimci wannan fuska ce ta ubangiji shi Yesu kamar da na gaya maka haske ne ruhu ne suna ne ka gane zan kawo ka inda kake tunani kake magana akai kalma na farko ya ce in ka ganni kaga uba to a tunanin ina so ne in tambaya nan gurin shin a wannan lissafi yana nuna cewa shi shine Allah uban kenan ko na'am shine Allah uba kenan Allah uba shine Yesu kamar wakili kamar ba wakili ba kamar yadda yace ai uba da ko ai za mu zo magana akan dan Allah ma in ka ganni kaga uba na shi siffa ce shi kawai ka ganshi kaga siffa kaga ubangiji shi yana kama da ubangijin ne ko shine ubangijin na sama yana kama da ubangiji kama suke kamar yadda ubangiji ya wakiltar da shi a matsayin shine da kansa ubangiji shi Yesu shine ubangiji kamar yadda ubangiji ya bayyana wa Yesu ya bayyana wa duniya Isa a matsayin shine da kansa saboda za mu je kan wani magana da Allah da alƙawari da ubangiji ya yi ba mu gama da wannan ba ya girma prophet shi Yesu lokacin da ya ce if you see me shi da ubangiji abu ɗaya ne abu ɗaya kamar duka ɗaya ne koko hali ɗaya ne koko komai nasu ɗaya ne koko a ɗaya ne koko can na saman shi ne Yesu sunanka sunana Yusuf sunanka kai ne bare kuwa ko sunana ni ne sunanka kai ne kafin a sama suna baka kai ne mutum amma da aka sama sunan ne kai sunan ne ni gaskiya ne haka ne gaskiya ne yawwa haske lokacin da guri akwai duhu idan aka ce ka gama lissafi da ni tukuna yanzu wani abun baka tafi dan kai wannan lissafin ma yayi ya baka gama ba ai da ni ka gama lissafi na yanzu ai ni sunana ne Yusuf kuma ni ne Yusuf to me yake nufi da haka kamar yadda ya bayyana kansa wajen suna yanzu yana nufin cewa shi Allah da Yesu kamar yadda ka ba da lissafin ne da sunana haka suke da to ai ni sunana yanzu ba a ganin shi a waje ina so ba a ganin shi a waje yanzu ba a ganin suna idan aka ce sunana Yusuf ba za a ga wani Yusuf din anan ba ko inuwa ta ka kira Yusuf za a ce kawo ka ci ni za ka kira Yusuf duk ina da zan kai ka zuwa muna zuwa ai mu gama ai ka san a gama wani gurin ka wuce wani gurin mai to ai ka san ayoyi ne da kawo maka ai a gurin wata gaba ce ake ko kuma anan ne inda zaka insha Allah zaka iya ƙara idan fahimtar ta ƙara fahimtar da mu har mu fahimta ni yanzu sunana Yusuf kuma ni ne din da Yusuf amma sunana bai fita daga cikin jikina ba yana nan ne ake kira idan ka kira Yusuf ba za ka ga wani Yusuf din a gefe to shi kamar haka ne yanzu idan ka kira Allah Yesu ne Allah ko kuma a'a Allah da ba Yesu wannan halicin guda ɗaya Yesu shine dai wannan saboda ai ya faɗa a cikin yace in ka kira ni komai kake so za a ma yace har yanzu ba za ku kira sunana ba kuma ya faɗa a wani guri yace ya gaya wa mutane masu bin ataura Yahudawa suka ce suna magana yace musu na zo a matsayin sunan uba na zo a matsayin sunan ubana ku karbe ni ba da wani zai zo da sunan kansa shi za ku karba na fahimce ka yanzu idan na fahimce ka shi in ka ce Yesu kawai wannan ba ma shi Yesun kaki ba ma shi wanda kake ganin ma ka kira ba shi wancan kai connection shi kawai ka kira da shi kawai duk abu ɗaya ne gurungum din shi din kansa shi suna ne yawa to waye ya mutu a cross din nan wanne ne ina so fahimta waye ya mutu waye ya mutu a cross ta kamar yadda duk da cewa da zamu iya sauka a wannan
idan nake son bayyana maka cewa Yesu suna ne ai ka san tambaya nake maka dan ka samu sani yanzu ai dukkan su abu ɗaya waye ya mutu a cross na'am kamar yadda akwai inda ayan Qur'ani ta ce Isa inni mutu wa fika ai magana mutuwa zan ba to mutuwa inni mutu wa fika ina son tabbatar maka da mutuwa ma tukuna iz qala Allah ya Isa inni mutu wa fika warabiuka yayi magana mutuwa sana ya kai Isa za ka mutu za ka tashi da rai wa ilai wa bidal kawai ladina kafaru zan tsaka ka daga waɗannan kafiran har yace har a gaba ma yace mabiyan kama za su kasance a saman kafirai zuwa ran tashin kiyama kaga a cikin duniya to ka sauka daga tambaya zan kai wannan aya ta tabbatar maka da mutuwan ai da Allah ya ce mana zaka mutu zaka tashi ai ba wai mutuwar ta wadda ya waccan bace ba a'a zai dawo duniya ne zai mutu amma bana so in shiga cikin ansa kane ka ce nayi kutsa maka shi yasa zan tabbatar maka da cewa yanzu kai ne ba da bayani ni abin da ke so sani waye ya mutu a cross din nan yes shi Allah ne da kanshi a bangaren ne ya mutu rabi ne a complete Allah ne ya mutu ko ko a iyayensa ne ya mutu waye ya mutu kawai shi ne to kamar yadda Paul ya yi magana ya ce a jiki shi zuriyar Dauda ne amma a tsarkinsa na ruhu shi dan Allah ne so wannan mutuwa da kaga yayi Yesu bai mutu ba yana da rai Allah sarki ko ƙarya babu ina zuwa zan kai ka Yesu bai mutu ba yana da rai alƙawari ne wanda Allah ya yi za ka shiga ƙasa za ka mutu ka tashi wannan lokacin binne shi ma da aka yi Bulus ya yi magana ya ce da ruhu wa aka binne kuma Yesu ka ce bai mutu ba ina zuwa ka ce bai mutu ba ana binne wanda bai mutu ba Reverend ka gane kamar ai yanzu misali da muka bada misali muka ce Yesu shine Allah sai ka ce mini Allah ne da kansa ya sako a ni ai yanzu ai kai ki ina so tabbatar maka da cewa shi ubangiji ko ina yana nan ka gane wannan ai mu ma mun yawa kamar yadda kake tunani kamar yadda kaga Yesu ake kiransa a matsayin Yesu kamar shi da ka ganshi a matsayin Allah haka haka ka misalta wannan mizanin shi ne ya saki ransa sannan kuma ya shiga ƙasa ya tafi Bulus ya yi magana ya ce da ruhi ne ya je Hadis ya yi wa waɗanda ya tafi dai ai kamar Hadis din kamar gidan wuta inda ƴan wuta suke za mu zo kan wannan saboda yanzu ka tsallake fatan da ina so in tabbatar maka da wanda ya mutu muke so mu sani yanzu shi Yesu shine Yesu ne ya mutu ya shiga ƙasa Allah ba ai saboda ai jikin sama ba ƙasa bane balle rubi shin Yesu ne ya mutu ko waye ya mutu ruhu baya mutuwa waye ya mutu waye mutu ruhu baya mutuwa Yesu ne wane ne shi Yesu ne mutu ina so in tabbatar maka ba mutuwa bane yadda kake tunani saboda ai an mutu sai an yi sai rai baya da rai ba a tashi Bible ya ƙarya kenan da ya tabbatar maka da mutuwa ne yace death and resurrection abinda ma ya kafa addinin Kiristanci kenan death and resurrection of the Jesus Christ shin Bible ƙarya yake ne ba ƙarya yayi ba to waye ya mutu waye ya mutu ka gane waye ya mutu Yesu ne to Allah na mutuwa shine yake so in ga maka ruhu baya mutuwa ka gane jikinsa ba ƙasa bane ba zai zama ƙasa ba zai riɓe ba amma ya shiga ruhu ya sako daga sama ya shiga cikin Maryam ya fito da kamannin mutum akwai jini akwai ruwa a jikinsa saboda daukan siffa ta mutane kaga ban so ina ta wajibi ne ya shiga ƙasa kamar yadda aka alƙawarta masa tun kafin ya zo duniya ya shiga ƙasa ba da sunan ya mutu irin mutuwa taka da kake yi wanda kai jiki ne dan adam ne mutuwa ne ranka baya mutuwa shi da jiki shi jikinsa ba ƙasa bane a jikin shi menene yawwa ne ko gwal ne ko jikin shi wani iri daban ne yawwa jiki ne yana cewa yana kiran kanshi son of man kuma ya ce na adam jiki ne na kana tunani to jiki ne na haske to yanzu jikin haske ne kuma a matsayin shi na Allah wanda ya halicci mutane kuma jikin shi na haske ne kuma har ƴan waɗanda ya halitta suka danko shi suka zabga mari suka buga bulala suka daure shi suka yana so tufa ya sauka suka daure shi da haske har yana dauruwa haske yana dauruwa in ba jiki gare shi na adam ba yana kuka yana hawaye yana cewa Elohim la ma sabaktani me ya ubangiji me yasa ka yashe ni yana kuka shin kana tunanin a zaman ubangiji wanda yake da haske kuma dan adam wanda ya halitta za ta zo ta mai wannan gargara za ta yi bari baka misali shi ubangiji da kansa
mu mutane muna yi masa ƙarya, muna kuma zagin sa ta sifofi da yawa, ana saba masa. Me yasa ya ma bari ka saba masa, ko kuma me yasa kuma ma suna ci ta annabawa, an ka kula annabawa da yawa, wani a dake shi, wani a yanka shi, wani a kashe shi, wani a masa kaza, wani a masa kaza, saboda karfin iko da yake da shi na annabta, babu kamar sa a duniya, babu kamar sa a gaban Allah. To amma ubangiji ya ba da dama aka yi masa. To za annabi ne aka bai kenan. So ubangiji yana annabi ne aka bi ko yana Allah. Ubangiji da kansa ya ba da ubangiji da kansa, bari in baka wani misali. Allah da kansa ya ce zai kona kansa. Shi Allah